Wannan shi ne fim na wani babban jarumi mai suna Max, wanda wannan fim ya fita ne a cikin shekara ta 2024. Kuma ne ai riga an fasa wannan fim. Sa'an nan za ku ga fim na gaba mai suna Fansa, wato ci gaban Game Change. Kaga ɗaya ne daga cikin fina-finan da kuke matuƙar buƙata, wanda fim ne wanda ya kasance na faɗa sosai kamar yadda mutane dama suke buƙatar irin wannan fim ɗin. Kaga dai na san da cewa kuna son sabon fim wanda ya kasance na Shika. Bayan shi akwai fina-finai da dama wanda suka kasance za su matuƙar ba da cita sosai ba ɗan kaɗan ba. Fim mai suna Kaifin Bansa na babban jarumi Ajay Devgn, shi ma dai ɗaya ne daga cikin fina-finan da Sun ya fassara a cikin wannan sati. Hayaƙi, Guna, Kera Sa'a. Kai akwai fina-finai da dama wanda aka fassara a cikin wannan sati, wanda zan iya cewa ga duk mai buƙatar dukkanin fim ɗin Indiya ga wannan namba ya mini magana a WhatsApp kuma da Telegram. Amma dai haƙiƙani da Telegram muke tura dukkanin wani sabon fim ɗinmu idan ya fita. Ga duk mai buƙata kenan ya tare mu a cikin shafin Telegram domin kwashe dukkanin kallon fim da yake buƙata mai matuƙar kyau tare da ban annashuwa. Akwai fina-finai da dama wanda mutane ke buƙatar kalla, musamman ga mutanen da ba sa garin nan, ko kuma dai suna garin nan amma kuma abin da ke faruwa shine wasu na kudu, wasu na ƙauyuka, wasu kuma ba su samun dukkanin irin fim da suke buƙata. Wani kuma ya san fim ɗin da zai kalla amma kuma yana hukunta cewa mai kyau ne, kuma dai akasin haka. Don haka na son share wannan tattaunawa taka tafi wannan channel mai suna Center Film Spot domin sanin wani fim ne cancanta a ce mutum ya kalla. Zan ajiye muku link ɗin a ƙasan description ɗin tare mutum ya je ya duba domin sanin dukkanin fina-finan da ya cancanta a ce mutum ya kalla, Indiya ne ko America. Amma a wannan channel muna kawo fina-finai ne da dama ga duk mai buƙata ya mana magana. Muna da tsarika daban-daban irin like Ugula da kuma VIP wanda muke ɗora fina-finai wanda farashinsu ɗan kaɗan ne, kuɗi ake biya ƙanƙani ba wani kuɗaɗe masu yawa ba domin kwamo mashi kallon dukkanin fim Indiya da kake buƙata mai matuƙar armashi da kuma matuƙar kyau. Muna wannan abu ne domin farin cikin ku, domin samun dukkanin fina-finan Indiya wanda suke sha'awar kalla, Sultan, Algaita, Mega da sauran dukkanin fassarori da ake fassarawa.